أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara jaddada godiya ga hukumar wannan masallaci da bayan Allah da suke rike da wannan masallaci da waɗannan al'amura da ake yi na da'awa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi a ƙarƙashin jagorancin fadilatu sheikh al-doktor Muhammad Tukur, wanda shi kaka ne a wurinmu ta ɓangaren abin da ya shafi zuwa jami'atul islamiyya, saboda mun isa jami'a ba mu samu ɓarɓashin waɗanda suka zauna da su ba, sai dai waɗanda suka ga wanda suka gansu. Kusan shi ne alaƙarmu a jami'a, mun ga wanda suka gansu kamar irin su sheikh doktor abubakar birnin kudu da sauransu. Mun ɗan samu ɓarɓashin irin waɗannan, saboda haka sun haife mu sun yi jikoki da mu a cikin jami'a, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karba musu ayyukansu. Babu shakka wannan matashiya da aka kawo matashiya ce mai matuƙar muhimmanci, wanda inda so samu ne ire-irensu wanda suka yi nutso mai zurfi a cikin karatu su ya kamata a ce sun tattauna wannan matashiya mai albarka, saboda banda sani kawai da shi wannan maudu'in ke bukata, yana da bukatan tajriba da experience da gwagwarmaya mai tsawo a rayuwa, wanda irin su malam su ne suka yi waɗannan abubuwa. A ɗan ƙaramin lokacin da muka zauna da shi kafin fitowa na mu fara wannan karatu, yana ba mu labarin irin yawace-yawace da aka yi na da'awa da kuma ƙoƙari da aka yi ta yi a wancan lokacin, wanda idan mutum ya ji zai yi mamakin ya aka yi har aka yi irin wannan rayuwan da waɗannan shekaru, kuma har aka cimma abubuwan da aka cimmawa. Malam zai tashi ya tafi Sokoto ya yi daura, ya karantar kwana 3 kwana 7, ya gangaro ya tafi ya tsaya a Zamfara, daga Zamfara ya Kano, daga Kano ya Maiduguri, daga Maiduguri a Abuja. A ɗan tattauna wannan da aka yi masallatai kawai a wancan shekarun da aka assasa, wanda malam ke jagorantan masu assasa waɗannan wuraren, wato sun fi masallatai guda 10, kuma kowane masallaci a kowane gari idan aka isa garin sai an karantar. Wasu masallatan ma sai an buɗe wata makaranta sabuwa tukunna a ci gaba da karantarwa, sai kuma a tafi gari na gaba. Haka aka yi ta yi bayan an dawo jami'a, har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo su ya zaunar da su a cikin wannan gari namu, garin Kaduna, wanda wannan ba karamar albarka ba ce. Allah subhanahu wata'ala ya amfani da shekarunka na samartaka ya zama na cewa ka yi ire-iren waɗannan ayyuka ba tare da ka takura ba kama san ka yi su ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da wannan tsokaci da zamu yi akan wannan maudu'i wanda yake mai matukar muhimmanci. Babu shakka duk wanda ya kalli rayuwar da muke ciki a yanzu ya san cewa a cike take da kalubale, saboda a shekarun baya kafin malami ya samu daman da za a saurare shi sai ya ɗauki shekaru masu dama yana ta karatu, har Allah subhanahu wata'ala ya karkato da hankalin wasu, har Allah subhanahu wata'ala ya sa masa karbuwa. Amma yanzu muna cikin zamanin da kowa zai iya shahara kanshi, ya yi tallan kanshi a cikin ɗakin shi, ya program duniya ta gani. Wani yana nan a cikin ɗaki bai da sana'a, bai san komi ba, bai iya komi ba, ya ɗauki wayarsa ya leƙa cikin wannan maganganun da waɗannan malaman suka yi, wani ya danna mai zagi, wani ya ce ya yi kuskure, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Duk wannan yana daga cikin matsaloli da wannan zamani ya zo da shi sakamakon ci gaba da aka samu ta ɓangaren abin da ya shafi rayuwa. Wannan ke nuna cewa akwai matsananciyar buƙatan tattaunawa akan wannan maudu'i, saboda sanin malamai da sanin yadda ake mu'amala da su, wannan zai tabbatar da mu yi abin da ya dace a matsayinmu na musulmi, mu yi abin da ya dace a matsayinmu na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin
tunda Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya, ya ɗaura duniya akan seti ta hanyar aiko da annabawa. Annabawa su ne ke seta mutane, su ke faɗa ma mutane abin da ya kamata a ce suna yi. Idan da za mu ɗauki tarihi a taƙaice kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin garin Makka, za mu ji labari wanda yake abin mamaki yadda mutane suke rayuwa. Bambancinsu da dabba ba shi da yawa. Me yasa bambancin shi da dabba ba shi da yawa? Yana da wahala a tarihin dabbobi ka samu wata dabba wadda ita idan ta haifi ya mace, to hukuncin wannan jaririyar da ta haifa hukuncin ta kisa. Yana da wahala a cikin tarihin dabbobi ka samu wannan. Amma kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen garin Makka sun samu kansa a cikin irin wannan yanayi da Larabawa gaba daya. Za a samu mutum idan an masa bishara da ya mace, to za ka ga kamar an mai bishara ne da mutuwa. Saboda haka duk yadda yake son wannan ya macen haka zai ɗauke ta ya je ya birne ta. Har Allah subhanahu wata'ala yake kalubalantar su ta hanyar tambaya a cikin alkur'ani, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka sami yarinyar da aka kashe, aka rufe ta, aka tambayi wanda ya kashe ta, ko kuma aka tambaye ta aka ce meye zunubin da kika yi aka abin nan ɗinki, ba ta da amsa, shi ma wanda ya kashe ɗin bai da amsa. To wannan kaɗan ne daga cikin tarihin mutane a lokacin da ka janye annabta, ka janye hasken annabta a cikin rayuwarsu. Haka in ka ɗauki abin da ya shafi yaƙi, yaƙunƙuna ake yi a wannan lokacin babu dalili babu sababi. Kawai wane ya zo ya ɗauki ƙwai na tantabara na ƙabila kaza, to sai ya je ya fasa wannan ƙwan, aka zo aka fara rigima, sai da aka yi sama da shekara 40 ana fafata yaƙi, ana mutuwa saboda ƙwan tantabara. A wancan lokacin, kamar yadda Ibn Khaldun yake faɗa a cikin littafinsa, ya ce duk wata sarauta ko wani mulki to ana samun shi ne da ƙarfi da ƙwace. Shi kuma ƙarfi da ƙwace ba ka iya samun shi sai kana da ƙabilanci, kana da ƙabila. To idan ƙabilan ku ta taru ta yi ƙarfi sai ta danna wanda ba ta da ƙarfi, a haka ne za ku zama jagorori ku wuce su. Saboda haka a haka mutane suke jagorantar junansu, a haka suke rayuwa. Duk wanda ya fi wani ƙarfi to hukuncin wancan ɗin shine ya yi haƙuri kuma ya karɓi duk ƙasƙancin da zai fuskanta a cikin rayuwa. Wannan shine rayuwa kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Lallai Allah ya yi ma muminai ni'ima wanda babu kamanta, saboda ya aiko musu annabi. Saboda annabi babu wata ni'ima a rayuwa da ta wuce aiko muku da annabawa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da yake bayani akan banu Isra'il yake cewa su ne mutane mafi kaskanci, mafi wulakanci a tarihin mutane da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Saboda me? Saboda su ba su da wasu jagorori da ake ba su a matsayin sarakuna face annabawa. Suna yanka annabi sai a turo musu da wani, suna kashe wannan sai a turo musu da wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Su banu Isra'ila 'yan siyasansu, jagororinsu, masu jan al'amarin rayuwansu gaba ɗayansu annabawa ne. Kullama qutila nabiyun khalafahu nabiyun akhar. Da sun kashe wannan annabin sai Allah ya kawo wani, saboda a yanke musu uzuri. Kuma shi yasa Allah ya yi musu mummunan alkawari akan cewa har ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala zai rinka azabtar da su, zai rinka samar da wanda zai rinka wulakanta su a duniya, saboda yadda suka yi fatali da wannan ni'ima na annabta da Allah subhanahu wata'ala ya karrama su da shi. Bayan Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'atul hal, wato yanayi ya tilasta kaddara, Allah subhanahu wata'ala ya rubuta kowa sai ya mutu. Kowane mutum in ya rayu sai ya kare, komin tsawon rayuwanka sai ka kare. Manzo Allah ya mana bayani daga cikin bambance-bambance da aka samu tsakanin mutanen da na yanzu. Mutanen farko sun fi mu tsawon rayuwa, domin annabi Nuhu kira kawai da wa'azi da ya ta yi yana fafutuka da al'ummarsa sai da ya shekara 950 yana wa'azi.
banda shekarun da yake yarinta, banda shekarun da kafin a aiko shi a matsayin annabi, shekara 950 yayi yana wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa annabi Adam an halicce shi zira'i 70. Zira'i shine hannu daga nan zuwa abin nan, wannan zira'in guda 70 shine tsawon annabi Adam. Ban sani ba, annabi Adam ba zai iya sallah a masallacin nan ba saboda tsawon shi ya wuce masallacin nan, ya kusa falwaya. To fa ma zalan nasu yatanaqasun hatta wasalu ila hadha al-had. Manzo Allah ya ce mutane ba su gushe suna ragewa ba, har aka zo aka samu irin mu masu tsawon mu, aka samu ma irin 'yan Indonesia da 'yan China wanda ba su kai mu ba. To duk wannan yana daga cikin bambance-bambance na halitta. To wannan ya tilasta cewa duk wani annabi zai zo kuma zai tafi ko mun tsawon rayuwar shi, saboda kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan ka'ida ce wanda babu istithna'i a kanta. To idan annabawa sun tafi to ya za a yi? A wancan lokacin kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana samun fataratun minar rusul, za a samu lokaci sai a turo wani annabi, kamar yadda ya zo a cikin sahih bukhari a hadisin Salman al-Farisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa tsakani na da ni da annabi Isa akwai shekara 600. To kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine khatamul anbiya'i wal mursalin, babu annabta. To ya za a yi da duniya kenan tun daga komawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa wato ranar tashin alkiyama? Ya mutane za su kasance? Kaga kenan akwai matsala ba karama ba. To sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya sunnanta wani abu, shine ya sanya malamai suka zama su ne wakilan annabawa a bayan ƙasa. Al'ulama warathatul anbiya wal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman innama warathul ilm faman akhadahu akhadha bihadhin wafir. Saboda tsawon da duniya za ta yi bayan tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma babu wani annabi bayan shi, to dole sai an samu mutane masu saita mutane, saboda mutane ba a kyale su haka kurin, ba za su taba zama lafiya ba. Wannan ta sa manzon Allah ya zo ya karantar da ilimi, kuma ya karantar da ilimin mai faɗi, kuma Allah subhanahu wataala ya zaɓan masa sahabbai waɗanda suka san wato abin da ya kamata su yi na ɗaukan amana na ilimin nan, suka isar da shi zuwa ga tabi'ai suka karba suka ba tabi'ut tabi'in. Haka aka ci gaba da haka aka ci gaba da gadon wannan ilimi, amma asalin shi gado ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wani lokaci wannan hadisin na abin da ya shafi gadon annabawa, an yi lokacin da Fatima radiyallahu anha bata san wannan hadisin ba, ta zo ta samu Abubakar ta ce manzan Allah ya mutu ya bar kaza ka ba mu daga cikin gadonmu. Sai Abubakar yake faɗa mata, yake cewa baki san wannan hadisin ba? Manzan Allah ya ce mu annabawa ba a cin gadonmu, mu gadonmu ilimi ne, duk abin da muka bari na dukiya wannan sadaka ne, amma ilimi shine ake gado, shi kuma ilimi duk wanda ya neme shi Allah subhanahu wataala ya bashi rabo zai samu. Shi kadai ne sana'an da in dai ka fita sai ka samu. Za ka iya shekara da shekaru kana sammako kana zuwa kasuwa, idan Allah bai ga dama ba za ka samu komi a kasuwanci ba, haka tsufa. Amma ba yadda za a yi ka shiga sana'a na neman ilimi, ka shiga kasuwan ilimi ka fito baka samu ba, wannan ba zai yi ba. Saboda me? Saboda gado ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan gadon shine za a ci gaba da tafiyar da duniya har ranar tashin alkiyama. To wannan gadon yana da mahimmanci mutane su san shi, su san kimarsa, kuma su san waɗanda suke ɗauke da shi. Su ma waɗanda suke ɗauke da gadon ya kamata su sani cewa wannan fa gadon ya fi gadon iyayensu. Gado ne wanda yake na mafificin halitta, kuma dole su rike shi da amana, su isar da shi ga waɗanda suke 'yan bayansu. To daga nan wurin za mu fahimci muhimmancin malamai da kuma abin da ya shafi muhimmancin wannan ilimi. Duk da cewa a gaba za mu zo mu tattauna akan wato dalilai da ya kamata a kalli malamai da shi, kuma a ba su uzuri da ka'idoji wanda za mu ji su a gaba insha Allah. Wannan kawai tsokaci ne dangane da abin da ya shafi tarihin ilimin da ake magana a kan shi. A ɓangaren abin da ya shafi mutane dangane da mu'amala da malamai, a gurguje mutane sun kasu, za ka iya cewa kashi uku dangane da mu'amala da malamai. Akwai mutane waɗanda suka ɗauki malinta
da wannan gadon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗauke shi daidai yake da kowane irin abu, ba wani bambanci ba kima tsakanin mai ilimin da wanda ba shi da ilimin. Waɗannan mutanen galibinsu sun fi fitowa daga cikin mutanen da ake ce ma al-khawarij. Khawarij ba su kasance suna kimanta malamai ba su kasance suna kimanta ilimi ba. To akwai waɗannan mutanen har zuwa kiyamus sa'a, har ƙarshen duniya akwai mutanen da mai ilimi da mara ilimi a wurinsu abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Wannan kashi na farko kenan na mutane. Akwai kuma kashi na biyu, mutanen da su kuma suka ɗauki malamai da kima da daraja suka kai su can sama, suka wuce har suka yi guluwi, suka kai su matakin da ba su kai ba, suka kai su mataki na annabawa, suka kai su mataki na waɗanda ba sa yin kuskure. Ire-iren waɗannan mutanen suna da yawa a cikin abin da ya shafi shi'a, wanda suke cewa akwai ismatul a'imma, wato idan mutum ya kai mataki na imam to shi baya yin kuskure. Akwai kuma nasara, su ma nasara hukuncin da suke yi ma malamai kenan tun a wancan lokacin har zuwa yanzu. Su ma misali ne na waɗanda suka wuce haddi wurin ɗaukaka ƙimar malami ko mai ilimi, saboda matakin da suka kai malamansu sun kai su matakin da idan suka faɗi abu ba a kallon mai attaura ta faɗa mai injila ta faɗa, kawai maganan wannan malamin shine abin da za a aiki da shi. Idan ya ce wannan abin haram ne alhalin wannan abin halal ne, to za su ɗauki maganan wannan malamin. Shi yasa suka kasance suna caccanza hukunce-hukunce. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan suka zo neman hukunci a wurin annabi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, ya ce me kuke so? Kuna so in muku hukunci da abin da ke cikin littafin ku ne, ko kuna son hukunci irin na san ranku wanda kuka saba kuna yi na canja hukunce-hukuncen attaura? Daga ciki, idan mutum ya yi laifi, idan ɗan babban gida ne mai kuɗi ne ba a mai hukunci. In talaka ya yi laifi kuma sai a ɗauko hukunci na attaura, duk zafin wannan hukuncin a ɗabbaka mai a kan shi. To su sun wuce kima wurin ɗaukaka malami. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kira su al-maghdubi alaihim, aka kira su ad-dallin da Yahudi da Nasara saboda wannan. Wata rana Adi ibn Hatim, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah mai tarin wato kissa ta ɓangaren abin da ya shafi tarihin shigan shi musulunci. Adi ibn Hatim ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da farko ba da niyyar ya karɓi musulunci ba, kamar yadda da yawa daga cikin sahabbai suke zuwa. Sun zo da shakka, wasu ma sun zo su yi musu da annabi, wasu sun zo su kalubalance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga baya kuma sai al'amarin ya canza. To ko da ya zo wurin sai da ya ta bin manzon Allah yana ta abin nan. Farko ya bi manzon Allah sallah, ya ji manzo Allah yana yin karatu yana am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Qur'ani yana tambayan Yahudi da Nasara, wai ko su suka halici kansu, ko su suka yi sammai, ko su, sai ya ce, sai ya ji wani irin magana da wani irin sauti mai daɗi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ka da kalbi an yatir, ya ce sai da na ji kamar in hau sama in zama tsuntsu kawai in fara gudu. Ya ce fa zalika awwalu ma waqara al-Qur'an imanu fi qalbi, ya ce farkon lokacin da imani ya taba zuciyata kenan. Daga ciki akwai ranar da ya fito da cross din shi na zinari, ya fito gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce ilqa anka hadha al-wasan, ya ce cire wannan gunkin da ke wuyanka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai wannan maganan, yana karanta alkur'ani, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun ɗauki malamansu sun koma abubuwan bauta a maimakon Allah. Sai Adi ya carab, sai ya ce ma manzon Allah, ai ba bauta musu muke ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa ce muku kaza halal ne alhalin haramun ne ku yi musu da'a, ya ce kwarai da gaske. Ba sa cewa kaza haram ne alhalin ko kuma halal ne alhalin Allah ya haramta shi kuma ku yi musu da'a, ya ce kwarai da gaske. Manzon Allah ya ce wannan ita ce ibadar da kuke musu. To wannan duk wanda ya ɗauki malamin shi ya kai shi ƙololuwa, ya wuce kima na ɗan adam, to wannan shine kamanceceniya da ta yi kama da shi da kuma irin ɗabi'arsa. Kamar yadda wasu sufiya da wasu wanda suke cewa su 'yan ɗariƙa ne, malami duk abin da ya faɗa sai a ce daidai ne. Inda za ka zo kai ma malamin sujada sai a ce ai malamin akwai wani abu ko kaza, ma'ana duk abin da ke da alaƙa da malami to baya zama kuskure a wurinsu. To wannan nau'i ne na mutane daga cikin mutane wanda suke mu'amalantan malamai. Sai nau'i na uku su ne wanda suka ɗauki malamai a matsayin mutane,
mutane ne wato kamar sauran mutane, amma kuma suna ɗaura su akan wasu mizani wanda shi kuma ya saba ma mutane. Misali, ya yadda malamin shi malami ne, ya yadda cewa mutum ne, amma kuma idan malamin ya yi kuskure, to wannan kuskuren na wannan malamin a wurin shi wani abu ne wanda bai kamata ma ya faru da kowane irin ɗan adam ba. Saboda haka su a wurinsu idan malami ya taɓo allura to garma ce, duk da gaske ne kuskuren malami ba ɗaya bane da sauran mutane, amma kuma ka sa a ranka cewa malam fa yana kuskure, malam yana kuskure, wanda wannan shine kashi na ƙarshe na mutanen da suka mu'amalanci malamai mu'amalar da ta dace, sun ɗaura su a mizani na mutane, su ba annabawa ba ne, kuma su kuma har wa yau ba su kai matakin da za a ce ba sa kuskure ba, mutane ne za su iya kuskure. So wannan shine kashe-kashe na malami na mutane dangane da malamai. A gurguje za mu shiga abin da ya shafi su suwaye malamai, ya ake gane su, saboda a kowane irin abu akwai wanda ke kama da abin, akwai kuma wanda ya amsa sunan wannan abin. To suwaye malamai? Malamai sun tattauna akan wannan. Wasu suka ce malamai su ne fuqaha'ul islam, waɗanda aka san su da fiƙihu da sani da fahimtar addini, su ne waɗanda suke yin fatawa, su ne waɗanda suka san ƙa'idoji na shari'a na bambance tsakanin halal da abin da ya shafi haram. Suka ce duk wanda bai faɗo a cikin irin wannan ba to ba malami ba ne. Wasu suka ce abin da ake ce ma malami su ne al'a'immatu fid din, wato jagorori a addini, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Suka ce duk wanda aka sani jagora ne, yana jan mutane jagoranci a addini, kuma ya kasance mutum mai haƙuri, tunda Allah ya ce lima sabaru ko lamma sabaru, bayan sun zama wato a'imma mun sanya su sun zama jagorori saboda haƙurin da suka yi. Kenan sun yi haƙuri wurin ɗaukan karatu, sun yi haƙuri wurin karantar da mutane, sun yi haƙuri wurin abin da ya shafi sha'awarsu ta zuciya, sun yi haƙuri akan galibin abubuwan da mutane suke yi, su sun danna zuciyarsu ba sa yin irin waɗannan abubuwan. To waɗannan su ne malamai. Kenan idan ka samu mutum bai da haƙuri wurin ɗaukan ilimi, bai da haƙuri wurin ba da ilimi, bai da haƙuri wurin abin da ya shafi kutsawa ta duk inda ka ga mutane suna shirme, sai ka gan shi a irin wannan wurin, to irin wannan ba malami ba ne. An gane ko? Wasu malamai suka ce wato wannan abin da ake ce ma malamai su ne wato waɗannan adadin na mutane wanda bayan Allah subhanahu wataala ya rarraba mutane, ya ce akwai wasu sun tafi jihadi, wasu sun tafi kasuwa, wasu sun tafi kaza, su kuma sai suka haƙura suka tafi neman karatu. wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din. Kenan wanda ya ware kanshi ya tafi neman karatu, ya je yana ta shan wahala yayi karatu, to irin waɗannan su ake ce ma su ake ce ma malamai. Shi yasa yana da wahala a cikin tarihin magabata ka ɗauko sunan wani a ce maka malami ne, ka ji an ce bai taɓa yin tafiya ba, ko kuma bai taɓa barin iyalansa ba, ko kuma bai taɓa zuwa yayi wani takura, wani abu wanda yake takura a rayuwa ba. Da wahala ka samu wannan a cikin tarihin mutanen da ake ce malamai. So waɗannan ta'arifat din ko kuma bayanai da aka yi mana akan waye malami zai ba mu haske akan cewa lallai akwai wasu mutane wanda suke su ne malamai, akwai kuma mutane wanda suke kama da malamai wanda su ba malamai ba ne. Kuma har wa yau ana fahimtar malamai da yawan iliminsu, ana fahimtar malamai bi rusuqil aqdam fi mawatin shubha. Idan aka samu shubha, abubuwa suka carke ma mutane, aka kasa bambance tsakanin hukuncin abu, to kana tambayan malami sai kaga ya bayyana maka, ya fayyace maka, ya bambance maka tsakanin zare da abawa. To wannan ita ma alama ce ta me? Alama ce ta malinta. Misali, an zo ana yaƙi
ko wata annoba ko wani annoba ya faɗo cikin mutane, sai ka ga malamai sun zo suna ta maka bayani su ce maka ai a zamanin sahabbai irin su Abu Darda irin su kaza sun je sun yi tafiya a wani gari an samu ta'unu amwas mutum 25,000 ne suka mutu a wannan lokacin, a cikinsu akwai manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin su Abu Darda su Abu Musa su Mu'az, duk a wannan annoban suka mutu. Kenan an dade ana annoba, kenan manyan mutane na mutuwa annoba, kenan duk wanda Allah ya rubuta mai lokacin annoba zai mutu, wanda kuma aka rubuta mai rayuwa zai rayu. Malami shine a wurin shubuhohi zai fayyace maka irin waɗannan abubuwan. An gane ko? Wasu suka ce ana gane malamai ta abin da ya shafi tsoronsu na Allah, sun kasance mutane masu danna zuciyarsu, kuma wannan tsoron Allah za mu ɗan ƙara bayani a kan shi, amma daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta shine yanzu alal misali zai iya yiwa kana wani laifi ƙarami wanda ba ka so mutane su sani, to amma daga cikin mutanen da ke kusa da kai akwai iyalanka akwai yaranka, to in za ka iya bari wasu su sani watakila har a iso zuwa ga matarka, to za ga mutum yana iya ƙoƙarin shi mai kada 'ya'yan shi su san yana wannan laifin. Haka ne ko? To malami shi kuma ba maganar 'ya'yan shi ake ba, maganar duk mutanen gari ne. Kowa malami tsoron shi a ce ya yi laifi kaza, ko kuma mutane su gano cewa shi ma yana laifi kaza su ƙaurace mai su ce ba mai tsoron Allah ba ne. To wannan ita ce irin kyamara wanda take kyan malami, wanda yake ƙara mai tsoron Allah, yake sa ya ƙara yin haƙuri da abin da ya shafi sha'awa ta zuciya wanda kowa yana da ita, amma saboda tsoron Allah dole ya haƙuri. Saboda haka akan gane malamai ta hanyar abin da ya shafi tsoron Allah. Haka kuma ana gane malamai ta abin da ya shafi wato ƙoƙarin gudun abubuwa waɗanda suke na duniya, musamman wanda za su zubar mai da ƙimarsa, wanda a gaba insha Allahu watakila za mu bayani akan wata shubuha da mutane suke da shi na cewa ya halatta kowa ya ji daɗi amma banda malami. An gane ko? To ba irin wannan abin ake magana ba, ana magana akan abubuwa waɗanda suke suna zubar da kima na ɗan adam. An gane ko? Sheikhul Islam yake cewa wa mallahu fil ummati lisanu sidqin am, duk wanda yake da wani ambato na gama gari a cikin mutane, bi haithu yusna alaihi, ana yaban shi fi jamahiri ajnasil umma, fa haula'i a'immatul huda wa masabihid duja. Yake cewa ire-iren waɗannan mutane wanda zaka ga galibin mutane sun yarda da su, to waɗannan su ake ce ma malamai. An gane ko? Kuma ana gane malami ta hanyar abin da ya shafi karantarwa, domin yana da wahala a ce maka wani malami ne amma bai karantar da kowa. Kaga wannan abu ne mai wahala. Shi yasa duk wanda ya fito yana tutsu a cikin wayan shi, yana ta baza wuta, yana ta da ƙura a cikin al'umma, sai ka je kai bincike ka ga gaba ɗaya a rayuwar shi banda kyamaran wayan shi ba shi da wani ɗalibi, kyamarar shi ita ce ɗalibin shi. To kaga wannan karatun da muka yi yau ba malami ba ne, saboda duk malami yana karantar da mutane. An gane ko? Ana iya fahimtar malami ta hanyar littattafai da ya wallafa, duk da ba kowa ke yin wallafa ba. Ana gane malami ta hanyar abin da ya shafi yin fatawowi da sauransu. Wannan shine a jumlace abin da ya shafi ta'arifin malami, wanda na tabbatar da ya kusanto mana a idan mu suwaye malamai, kuma watakila yanzu ma a kwakwalwarmu mun fara ciccire wasu mutane daga cikin abin da ya shafi malami. Mutane da suke kama da malamai, akwai mutane da ake cewa al-mufakkirun, wato wayayyun mutane waɗanda a irin hadari na ilimi ya dake su, wani ma har hadarin ya dan sauka ya dan jika mai riga. An gane ko? To yakan yi maganganu masu kyau a shari'a da al'amuran mutane, amma dai za ka samu cewa shi ba malami ba ne. To irin waɗannan mutanen su ma ana bambance su da abin da ya shafi malamai. Imamu Zahabi ya kawo misalan irin waɗannan mutanen, ya ce akwai wasu sifofi idan ka ga mutum yana siffanta da su, to galibi ba malami ba ne. Ya ce misali, za ka iya ganin mutum yana magana akan komi da komi, ka ga mutum shi duk abin da ya shafi al'amura yana da ta cewa, yana da tsokaci, yana da ilimi a kai. Ya ce to galibin irin waɗannan mutanen ba malamai ba ne. Ya ce hakaza kana immatu salaf la yarawna dukhula fil kalam, ba kowace magana suke magana a kai ba. Wannan abu na farko kenan. Na biyu ya ce walal jidal, ya ce ba za ka same su suna da mummunan musu da abin da ya shafi debate. Shi aikin shi kenan a ce kawai a kafa wani zama da za a buga musu a debate, ko kuma ya ta kalubalantar mutane, ce duk wanda ya isa kawai ya zo ya ja da ni.
ya ce wannan shi ma alama ne na cewa mutum ba malami ba ne na gaske. An gane ko? Ibn Rajab yake cewa wa qad futina kathirun min al-mutaakhirin bi hadha wa dhannu anna man kasura kalamuhu wa jidaluhu wa khisamuhu fi masail ad-din. Yace mutane da yawa suna ruduwa. Ibn Rajab ya rasu shekara ta 700 da wani abu, ma'ana tsakaninmu da Ibn Rajab yanzu kusan ka ce shekara 700 ko 800. Yake cewa a zamanin shi yace da yawa daga cikin mutane suna ruduwa da wasu mutane suna ganin su ne malamai. Saboda me? Saboda kasura kalamuhu wa jidaluhu. Yace ya iya magana, ya fi kowa yin magana, yace ya fi kowa yin musu, kuma ya fi kowa iya rigima, kowa abokin rigima shi ne. Yace to irin waɗannan mutanen ba dalili bane na cewa su suka fi mutane ilimi, ba kuma dalili bane ma na malinta. Yace ba ka ga irin su Abubakar da Umar da Mu'az da su Ubayyu, dukkan waɗannan mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabe su, sun kasance sun lizimci manzon Allah wurin ɗaukan ilimi, amma kuma maganganun su bai da yawa. Yace ba ka ganin irin waɗannan kalamuhum aqallu min kalami Ibn Abbas wa hum a'lamu minhu. Yace ba ka ganin cewa Ibn Abbas ya fi su maganganu, amma kuma dukkan su sun fi Ibn Abbas ilimi. Abubakar yanzu in ka fara tattara hadisansa radiyallahu an ba za ka samu hadisai da yawa ba saboda karancin maganansa. Haka Umar, amma kullum za ka ji ya ce dakhaltu ana wa Abubakar, in ji manzon Allah, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, na shiga na fita tare da Abubakar da Umar. Alhaji ko jaki ne ya lizumci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ga ladabin shi daban ne a cikin sauran jakuna, ballantana mutum lafiyayye irin Abubakar. Kai ka san cewa in ana magana na wanda suka fi kowa ilimi a cikin sahabbai dole ne a sanya shi, saboda kullum suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma maganan Abubakar nawa ne, musun da aka yi da Abubakar nawa ne, ba shi da yawa. To sai Malam Ibn Rajab yake cewa ruduwa da irin masu yawan magana da zaƙin baki da kafiɗiri ɗin nan, ya ce da yawansu ba su bane suke masu ilimin da ake bukata. Zai iya yiwuwa suna da ilimin, amma dai ba alama bane kai tsaye na cewa waɗannan mutane su suka fi ilimi. Haka kuma daga cikin mutanen da ake bambancewa da malamai akwai masu wa'azi. Tun a wancan zamanin farko-farkon addinin musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine malami, shi ke karantar da Qur'ani, ya karantar da hadisi, kuma shi ke wa'azi, duka shi yake yi. Tunda duk abin da ya fito daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka ilimi ne kuma duka hadisi ne. To amma idan ka fara bambance tsakanin abin da ya shafi karantar da mutane a yi halka a karantar da Qur'ani, manzon Allah ya yi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa bakina da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗauki surori sama da guda 70, shi ya karantar da ni kai tsaye, ba wani tsakaninmu. Haka mata daga cikin gida suka zo suka samu manzon Allah suka ce maza sun danne mu, sun hana mu lokacin ka ya Rasulullah, a ware musu ranar su, mu ma a ware mana ranar mu. Manzon Allah ya ware musu ranar su yana karantar da su. To in ko manzon Allah ya fece da wa'azi wata rana, ya tashi yana wa'azi saboda wani laifi ko wani kuskure da mutane suka yi, sai ya dauki awanni yana wa'azi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaji ba. Domin manzon Allah ya taba tashi bayan asubahi da ya fara wa'azi, Abdullahi dan Abbas ya ce muna zaune ba mu motsa ba, lokacin azhar yayi, aka tsaya aka kira sallah, aka yi sallan azhar, manzon Allah ya tashi ya ci gaba da wa'azi. Lokacin la'asar yayi, aka tsaya aka kira sallah, aka yi sallan la'asar, manzon Allah ya ci gaba da wa'azi, aka yi magariba, aka ci gaba da abin nan. A cikin mu waye zai ma doktor wannan biyayya idan wata rana yake ce da wa'azi irin haka? Ai sai dai doktor ya waigo kawai abin nan, sai da aka dangana da isha'i tun sallar asubahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma inda za ka fahimci girman sahabbai, shi yasa idan aka zo wani yana sukan sahabbai sai ka kalle shi ka ce ikon Allah, yanzu abokin baban kama karamin mutum ne ballantana abokin annabi. Ka duba hakurin da suka yi. Wasu sahabbai suka ce sai mu zauna mu zama kamar irin kututturen dabinan nan. Suka ce wallahi wani lokaci sai kaga kaman tsuntsu zai sauka akan ɗayanmu, saboda natsuwa zai iya tsammanin cewa wannan itace ne ba mutum ba. Shi yasa Nu'aym ibn Mas'ud a lokacin sulhu Hudaybiya ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ai sulhu ka a shiga garin Makka. Nu'aym ana tattaunawa ana abin nan,
shi a lokacin bai musulunta ba, ana tattauna ana abin nan, sahabbai sun tsaya ga su nan kowa yana sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan a shiga garin Makka ne ko ka a shiga. Qurayshawa sun ja daga ga kuma sahabbai su ma an shiryo ana so lalle sai an je an yi umara, kuma dama manzon Allah ya ce za ku shiga garin Makka kuma za ku yi dawafi. A lokacin da Nu'aym ya koma wurin Qurayshawa ya ce wallahi wannan shi ma topic ɗinmu ne duka dai mu'amala da abin da ya shafi malamai. Nu'aym ya ce wallahi na je wurin sarakuna, na je wurin sarkin Kisra, na je wurin Kaisar, na je Habasha, ya ce duk manyan sarakuna da empires da ake da su a duniya, ya ce na halarce su na kai musu ziyara, ya ce ban taɓa ganin wani mutum a duniya da mabiyansa ɗalibansa suke mai biyayya irin biyayyan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ma annabi ba. Yake cewa idan ya ba su umarni rige-rige suke yi, ya ce idan ya waiga zai tofar da miyan bai isa ya sauka a ƙasa ba sai a tafin hannun ɗaya daga cikinsu. Ya ce idan ya yi magana abin da ya zartar shi ne in ya yi alwala ba ruwan da ke ɗiga, idan manzon Allah na alwala ruwa bai ɗiga ƙasa, a hannunsa bai yake ɗiga, yana ɗiga suna shafa jikinsu da shi, wasu suna sha suna neman mai albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa'innan mutanen su ne waɗanda suka ba mu kyakkyawan misali na abin da ya shafi irin wannan mu'amala. To a wannan lokacin sahabbai sun kasance suna bibiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun kasance sun karanci ire-iren waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah kamar yadda nake bayani shine mai wa'azin, shine mai karantarwa, shine mai komi. Daga baya sai aka zo aka fara samun bambanci tsakanin malamai da kuma masu wa'azi. Daga bayan tabi'un da tabi'in aka samu masu ilimin gaske, aka samu masu wa'azi, wanda har zuwa yau dinnan akwai waɗannan bambance-bambance. Daga cikin malamai wanda suka shahara da ilimi na gaske kuma ya zama na cewa a zamaninsu ba a yi masu wa'azi masu tasiri ba, in suna wa'azi ba wanda yake yadda ya yi fashi sai inda uzurin da ba yadda zai yi, irin su ibn Rajab, irin su ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi fasaha, ya bashi iya wa'azi na ƙarshe, dubunnan mutane suke zuwa in yana wa'azi. Ya mutu a shekara ta 590 da wani abu. Ibn al-Jawzi malami ne da kake akan abin da ya shafi Qur'ani da ulumul Qur'an da hadisi, duka waɗannan kuma Allah ya mai albarka. Duk fannin da ya rubutu sai Allah ya samu wannan littafin albarka saboda kimar littafin da darajarsa. Amma tattare da haka a zamanin shi ba wanda ya kai shi iya wa'azi. Ana samun waɗannan ɗaiɗaiku, shi yasa ku lura da kyau, za ku ga galibin malamai masu ilimi za ku ga kuma Allah bai ba su zaƙin baki na iya wa'azi ba. Za ka ga akwai bambanci, malami gashi kamar in zai yi dariya hadisai da ayoyi za su fito, amma kuma kana ɗauko wani ɗan ku ci ku bamu wanda Allah ya bashi zaƙin baki, sai ka ga shi kuma shine yake mai, shine ke iya gamsar da mutane, ya musu wa'azi, yayi kaza, kaga mutane kowa ya nishadantu. To wannan bambance-bambance yana daga cikin falala na Allah, ba kowa Allah ke haɗa mawa ba, saboda haka akan bambance tsakanin asalin malamai da abin da ya shafi masu wa'azi. Shi yasa in ka ga malaminku na unguwanku bai kware ba, bai da zaƙin baki wurin wa'azi, kakka ɗauka bai da ilimi, ba haka bane. An samu tun a zamanin sahabbai ba kowa ya iya wa'azi ba, an gane ko? Saboda haka akan bambance tsakanin wannan. Bayan wannan 'yan uwa musulmi za mu ruga a gurguje mu je kan abin da ya shafi matsayi na malamai, saboda kafin ka san mu'amala da mutum ko malami to ya kamata ka san matsayin shi, ka san wani irin mataki yake da shi da addinin musulunci ya bashi. Daga cikin matakai ko kuma matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya ba malamai da malinta, akwai abin da ya shafi haɗa biyayyan Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah da kuma na malamai. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Malamai suna tattaunawa akan ulil amri minkum, wasu su ce jagorori, gwamna, shugaban ƙasa da wanda suke da kujera na abin da ya shafi jagoranci na siyasa. Wasu malamai suka ce wanda ake nufi da ulil amri minkum su ne malamai. Amma da yawa daga cikin muhaqqiqun, daga cikin malamai sun hada irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, irin su Al-Jassas a cikin ahkamul Qur'an, da malamai da yawa suka ce abinda ake nufi da ulul amri su ne waɗannan mutanen guda biyu, saboda gundarin kalman ulul amri ma'abota umarni. In ka ɗauki wannan kalman
za ka ga ta tabbata akan shugaba na siyasa, kuma za ka ga ta tabbata akan abin da ya shafi malami yana ba mutane umarni a zaman aure su je su zauna su haƙura, ya zo masallaci ya ce Allah ya ce kaza ce, mutane su yi biyayya, ya zo ya tada hayaniya wani lokaci ya ce ga abin da za a yi, mutane ba sa son wannan abin amma kuma su yi ma wannan malamin mai biyayya. To wannan ya nuna cewa kalman ulul amri ta ɗare akan abin da ya shafi malami, saboda mutane na mai biyayya. Haka shi ma wanda ke da kujera ta siyasa, mutane na mai biyayya. Saboda haka waɗannan abubuwa ɓangarori guda biyu su suka haɗu suka yi haɗa wannan aya na ulul amri minkum. To amma muhallin shahid anan shine wato Allah subhanahu wataala ya haɗa ɗa'arsa da ɗa'an manzon Allah da ɗa'an abin da ya shafi malamai da jagorori, wanda ke nuna cewa wani babban matsayi ne wanda lallai ya kamata mutum ya lura da shi, saboda fa'ida ta gaba kenan shine bi ko biyayya ga malami. To ba biyayya bane ga zatin malami, biyayya ne ga Allah, biyayya ne ga wannan aya da ta yi umarni ta ce a yi musu biyayya. An gane ko wannan matsayi na farko kenan. Abu na biyu na abin da ya shafi matsayin malamai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da aje a tambayi masu sani, ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, in ba ku sani ba ku je ku yi tambaya. Tunda Allah ya ce a yi tambaya, ya nuna cewa wanda aka tambaya din ya kai a tambaye shi, kuma ya kai iliminsa a yi amfani da shi, kuma fatawarsa a yi mu'amala da ita. Kaga wannan shi ma wato abin da ya shafi matsayi ne wanda yake babba. Abu na uku shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da malamai, ya ce shi ya yi shaida, mala'iku sun yi shaida, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni dinnan babu abun bautawa da gaskiya sai ni kadai. Allah ya ce suwa suka shaida da wannan? Allah ya ce da ni da mala'iku da kuma malamai. Duk wani mutum akwai shakka akan yadda da tauhidin Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah bai bashi shaida akan ya shaida ba. Shine shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. To duk wanda aka ce ya yadda da tauhidi kuma da shaidan Allah, lallai wannan mutumin yana da matsayi da mukami da ya kamata a kiyaye masa. Daga cikin matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya ba malinta, akwai abin da ya shafi wato yanke alaka ko kuma bambancewa tsakanin waɗanda suka sani da wanda ba su sani ba. Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su taɓa zama iri ɗaya ba. Daga cikin hikimomi na malaman tafsiri suka ce alkur'ani yana yanke wata magana ya batta bata cika ba, saboda ka kaddara duk abin da baka tsammani. hal yastawi alladhina ya'lamuna madha, me suka sani, wal ladhina la ya'lamun suka san me. Allah sai ya bar shi a buɗe kenan, da wanda ya san ilimin Allah, da wanda ya san ilimin fiqhu, da wanda ya san ilimin gini, da wanda duk wani ilimi da mutum ya sani, to ba ɗaya yake da wanda bai san wannan ilimin ba. Kaga an bambanta ma'abota ilimi da sauran mutane gama gari. Haka daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya yabi malamai da shi, Allah ya ba da misalai a Qur'ani da dama, sai ya ce wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma ya'qiluha illa alalimun. Ya ce waɗannan misalan fa babu wanda ke fahimtar su cikakken fahimta in ba masana ba. Kaga wannan shi ma shaida ne babba daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa malamai su ne masu tsoron Allah, bai nuna cewa babu wasu masu tsoron Allah ba. Ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama, kadai daga cikin bayin Allah masu tsoron Allah su ne malamai. Wannan shine gundarin fassarar wannan ayan, kadai daga cikin masu tsoron Allah su ne malamai. Aka yi amfani da adatul hasr, طرقه النفي والاستثناء والعطف والتقديم ثم إنما يخشى الله من عباده العلماء. to su kadai aka ba shaida, amma akwai waɗanda suke tsoron Allah, kamar yadda wasu ayoyin suka nuna.
kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa jazaohum inda rabbihim a cikin suratul bayyina innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, wanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gare suna daga cikin mafi kyawun halitta da Allah subhanahu wataala yi. Allah ya ce jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Daga cikin nau'in tafsiri akwai tafsirul qur'ani bil qur'an, wato ka ɗauko wata aya da ta yi wani magana ka ɗauko wata da ta yi magana irin ta sai ka haɗa su. Nan an ce babu mai tsoron Allah sai mutane sai malamai, a can kuma aka faɗi aljanna aka faɗi daɗin da ke cikin aljanna aka ce zalika liman khashiya rabba, aka ce wanda ya ji tsoron Allah. A nan kuma an ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. In ka haɗa ayoyin nan guda biyu zai baka cewa malamai 'yan aljanna ne, ba kuma duka malamai ba kamar yadda muka yi bayani, ba kuma duk wanda bai shiga cikin malamai ba bai tsoron Allah, amma wannan ana so a fito maka da girma da kima na abin da ya shafi malinta, yana gadar da tsoron Allah subhanahu wataala. Daga ciki malamai suna daga cikin mutane wanda suka fi kowa ilimi wurin sanin sharri da zai iya fuskantar mutane. Allah subhanahu wataala yake cewa qala alladhina utul ilma innal khizya al-yawma was-su'a 'ala al-kafirin, waɗanda aka ba su ilimi suka ce abinda zai faru din nan na wulakanci to zai tabbata akan kafirai. Aka ce alladhina utul ilm, an gane ko kenan suke fahimta. Haka kuma a wata aya qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Saboda a lokacin ƙaruna ne ya zo yana ta alfahari da dukiya, Allah ya ba shi kuɗi. Wasu malamai suka ce mafatih, wato akwatin shi na abin da ya shafi kuɗinsa sai mutane masu yawa ne za su iya ɗagawa. Wasu kuma suka ce mafatih ana nufin makullai kawai na buɗe sto na gol na ƙaruna sai taron mutane sun haɗu suke iya ɗagawa. Saboda haka sai ƙaruna ya fitini mutane, ga fitina ta fir'auna, ga fitina ta hamana, ga fitina ta ƙaruna, fitina ta dukiya. Aka rasa yadda za a yi a kau da wannan shubuhan. Ga shubuha na wanda ke cewa shi Allah ne, ya ce a kashe yara gaba ɗaya. Ga hamana wanda shi ne aka ce ya fara gini kawai a yi gini har zuwa a samo Allah inda Allah yake. Ya hamanu bilili sarhan la'alli ablughul asbab. Ga kuma dukiya, iya dukiya ta ƙaruna wanda har yau ba a yi mai dukiya irin nashi ba. To kaga fitina ta kai fitina. Ya aka yi aka fita daga cikin wannan shubuhan? Masu ilimi, qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. Malamai su suka bada mafita, aka samu tsiraru daga cikin bani Isra'ila suka yi imani da annabi Isa Musa sakamakon wa'azin masu ilimi. Wannan shaida ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma mun faɗa a baya su malamai su ne masu gadon annabawa, wanda wannan bai da bukatan a tsawaita saboda an yi bayani a baya. Haka kuma al'ulama humul muballighuna anil anbiya, wato malamai suke isar da ilimin annabawa. Domin hadisi ya zo a cikin Abu Dawud, manzon Allah yake cewa tasma'un wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum. Manzo Allah yake ce masahabbai, za ku ji daga gare ni sai wasu su ji daga gare ku, waɗanda suka ji su ma wasu su ji daga gare su. Yace a haka ne wannan gado zai isa zuwa ranar tashin alkiyama. Kenan kana yanke malamai to ka yanke wannan gado na annabawa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya zo ya ga wani gari mutane masu ilimi suna mutuwa, yara kuma ba sa karatu. Sai ya ce to kuna dab da halaka gaba ɗayan ku, saboda babu gado, ana kokarin a samu gap tsakanin wato waɗannan da waɗanda suke bayan su. Sai yake faɗa musu cewa lallai fa, musamman a cikin hadisin Abi Musa, manzon Allah yake cewa Allah baya ɗauke ilimi kai tsaye a rasa ilimi a cikin mutane, amma ana ɗauke shi ne ta hanyar ɗauke malamai. In aka ɗauke malamai sai a sa wasu mutane jahilai su jagoranci mutane, fadallu wa adallu, su ɓace su ɓatar. To wannan wato matsayi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba malamai na isar da wannan gado na annabta. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, ya so su da alkhairi. Manzo Allah yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah yake son shi da alheri wato sai ya bashi ilimi. An gane ko? Da sauran dalilai waɗanda suke da yawa wanda suke nuna kima da daraja na malamai da abin da ya shafi wato malinta. To yanzu sai mu zo gaba wanda shine asalin gaba na wannan topic din, wanda insha Allah shi ma za mu ɗan yi shi a gurguje. Shine
tunda mun san darajar malamai, mun san suwaye malamai, kuma mun san wato falala da matsayi da makana da Allah subhanahu wata'ala ya daura su akai, to ya za a yi mu'amala da su? Daga cikin qawaid, wato muhimman ka'idoji na abin da ya shafi mu'amala da malamai, akwai abin da ya shafi muwalatul ulama wa mahabbatihim, wato san malamai da ƙoƙarin abin da ya shafi kyautata musu ko kuma kusanta zuwa gare su. Wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma ana yin shi ba tare da guluwi ba za ka wuce ba. Kakka ɗauki malaminka kaman annabi, kuma kakka ɗauke shi kaman mala'ika baya kuskure. A'a, ana ajiye su ne tsaka-tsakiya, a so su gwargwado ba tare da wuce abin da ya shafi kima ba. Daga cikin misalan da muka yi a baya, akwai abin da ya shafi mu'amalan da Yahudawa suka kasance suna ma malamansu. Akwai lokacin da Abdullah bin Salam ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi ba Yahude ne, kuma daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa, cikin kuma wanda suka yi gadon ilimi a abin da ya shafi Yahudanci. Dan yana daga cikin mutane wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lau amanat bi ashratun min al-yahud la amanat bi al-yahud. Manzo Allah ya ce da wasu mutum 10 za su yi imani da ni daga cikin Yahudawa, ya ce da labari ya kare, duk Yahudawa za su yi imani da ni. Akwai wasu masu ilimi, Abdullahi bin Salam yana cikin su, saboda baban shi ma gugagge ne a abin da ya shafi ilimin at-taura. Abdullahi bin Salam ya riga ya san ɗabi'unsu, da ya zo ya yi manzon Allah wasu tambayoyi wanda ya san cewa wannan tambayin ba wanda ya isa ya amsa ta sai annabi na gaske. Da ya gama wannan tambayoyin sai ya ce ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi. Sai yake ce mai, ya Rasulallah, Yahudawa da kake ganin su makaryata ne, ba su da gaskiya. Idan na kira su za su iya yadda da ni, saboda ni jagora ne a cikinsu, za su iya imani idan suka ga dama, amma dai na san makaryata ne. Yanzu abin da nake so zan ɓoye daga cikin ɗaki, ka kira manya-manyan Yahudawa ka tambaye su waye ni. Manzo Allah ya kira su, ya ce musu akwai wani mutum a cikin ku sunan shi Abdullah bin Salam. Suka ce kai ai khairuna wa ibn khairina wa alimuna wa ibn alimina wa faqihuna wa ibn faqihina. Suka ce ai babban mutum ne, dan babban gida, mai ilimi, mai gadon ilimi, wanda ya fahimci at-taura fahimta na sani kuma na gado, kuma mutumin kirki ne, kuma dan mutumin kirki. Sai ya ce musu, ya kuke gani a ce yau ya yadda ni annabin Allah ne? Sai ya ce musu, Abdullah bin Salam ya yi imani, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Suna faɗan haka sai Abdullah bin Salam sai ya fito ya ce gaskiya ne, na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin suka ce huwa ibnu sharrina wa ibnu sharrina wa qabihuna, suka ce shine dan sharri a cikin mu, baban shi ma dan sharri ne, kuma bakin jahili ne, kaza saboda sarrai da kuma abin da ya shafi biyayya wanda Allah subhanahu wata'ala bai saukan musu ba. To irin wannan biyayyan da irin wannan soyayyan shine ba a so musulmi ya yi wani malami. Inda malamin ka ya bi, kamar yadda ake cewa inda baki yayi nan miyau ke bi, ka ce duk inda malamin ka yi nan kake yi, to wannan ba shi bane daidai. Amma akwai soyayya, akwai mutuntawa da sauransu. Daga cikin ka'idoji na mu'amala da malamai akwai ihtiram, wato girmamawa da kuma sanin matsayi. An gane ko? Tawus yake cewa yana daga cikin sunna da aka gado daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane guda hudu ana mutunta su, ana girmama su, ana kimanta su. Ya ce daga ciki akwai al'alim, akwai mai ilimi, akwai zushaiba. Duk wanda ka gan shi da furfura, to ka girmama shi, ka kimanta shi. Shi yasa ko malinta mutum ke yi, ai mun yi bayani akwai malamai akwai malinta, ko malinta mutum ke yi sai Allah ya taimake shi, ya zama na cewa akwai fararen gemu a cikin abin da ya shafi haɓarsa, to wannan mutumin ya wuce zagi, ya wuce wulakanci, ya wuce kai mai comment na wulakanci. Saboda shine gado da wannan tabi'i yake cewa an gada daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma ma'abocin mulki, duk wanda aka ce maka wannan jagora ne, yana da wani mulki ko wakilci ko abin da ya shafi gwamna ko shugaba ko kaza, in dai wakilin ka ne, to yana daga cikin sunna mai ka girmama shi.
haka kuma mahaifi in ji Dawus ya ce in aka ce wani mahaifinka ne kawai shi kenan hands down dole kai mai biyayya. A wuri ɗaya ne ba za ka mai biyayya ba, inda ya ce ka yi shirka ko ka saba ma Allah karara, a nan ne kadai ba a ma iyaye biyayya. Amma ko da abin da suka nema ba za ka iya ba, hikimomi da dabarbaru ake yi a san yadda za a fita daga cikin rintsi, an gane ko. Amma girmama waɗannan mutane yana daga cikin wato abin da ya shafi addini. Mun san hadisin Abu Musa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan wannan. Daga ciki akwai karɓa daga wurin malamai, wasu ayu ilaihim, tafiya zuwa gare su, ka tafi ka je wurin malami domin kai mai, domin kai karatu a wurin shi. Akwai wani tabi'i da ake ce ma Ibn Abi Laila. Ibn Abi Laila yake cewa sahabbai kadai na garin Madina kusan mutum 120 wanda na je na yi karatu a wurinsu, na bibiye su, na bi su sau da kafa saboda me, saboda su koya min ilimi. Haka Alkama yake cewa ya zauna ya lizimci Abdullahi dan Mas'ud. Lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya rasu aka ce Alkama kai ma ka kafa majalisa, ya ce ina zan iya, ya ce inda Abdullahi dan Mas'ud ya tashi ni ne zan zauna a wurin, saboda lizimta da yadda ya ɗauki kanshi ba komi ba in ya kwatanta kanshi da wato Abdullahi dan Mas'ud. Kuma duk wanda ya san Abdullahi dan Mas'ud ko sahabbai suna ɗaga mai kafa, saboda Abdullahi dan Mas'ud ya kai matakin da a cikin sahabbai idan yayi magana ko ba a yadda da magana shi ba sai dai a yi shiru a kalle shi, saboda an san wato mutum ne ya lizimci manzon Allah. Yake cewa na san lokacin da ba mu wuce mu 9 mu 10 a cikin wanda suka yi imani a duniya gaba ɗaya ba a garin Makka. Abdullahi dan Mas'ud shine da ya ga ana cutar da manzon Allah a bakin Ka'aba, ya rasa yadda zai yi, gashi talaka gashi siriri, in ana sifanta maka shi dama ba wanda zai iya kare annabi a wannan lokacin face Allah kaɗa mai duka. Sai zuwa ya je kira na Fatima, ita ce ta zo ta fara cire timbi da dattin abin da ya shafi raƙumi da aka zuba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah. To Abdullahi dan Mas'ud baki da baki ya ce surori ɗaya na gugan sura har guda 70 da wani abu directly manzon Allah ya karantar da ni a garin Makka. Lokacin ba ɗalibai da yawa. Abdullahi dan Mas'ud ya kwankwashi ilimi, ya ce da na san wani mutum kwaya ɗaya da ya fi ni ilimi daga cikin sabon manzon Allah gaba ɗayansu, ya ce kuma abin hawa zai isa zuwa ga wannan mutumin, ya ce wallahi da na ɗauki abin hawa na je wurin shi. Wannan ya nuna duk da wannan ilimin da yake da shi baya jin ya ƙoshi kuma zai iya tafiya saboda ya je ya nemi ilimi. Saboda haka bin malamai da karɓan ilimi da gare su yana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke da muhimmanci. Haka abin da ya shafi ri'ayatu maratibil ulama, lura da matakai na malamai. Malamai suna da matakai, ba kowa bane ilimin su iri daya, kowa da irin baiwa da irin ilimi da Allah subhanahu wataala ya bashi. A cikin sahabbai da kansu manzon Allah ya ce aqra'una ubayyun, ya ce wa aqdana mu'ad, ya ce wa alamuna bil halali wa aqdana aliyun wa a'lamuna bil halali wal harami mu'ad. Fi mu karatun alqur'ani shine ubayyu, ya ce wanda ya fi mu sanin hukunci da yanke rigingimu tsakanin mutane shine aliyu, wanda kuma a cikin mu ya fi fiqihu na sanin halal da haram shine mu'adh ibn jabal, wanda kuma ya fi kowa abin da ya shafi iya rubutun qur'ani da sanin ina qur'ani ya sauka da sauran shine zaidu da sauransu. Kaga kenan kowa da mai mataki mataki. Saboda haka in ka san matakin da malam yake da shi, kada ka rinka daura shi inda bai kai ba, sai ka zama kai ne shaidan din wannan malamin. Idan ya bace kai ne mai kai ne kai tasirin bacewansa. Akwai malamai da yawa mutanen kirki mabiyansa suka lalata su saboda rashin kiyaye musu matsayinsu. Sahabbai idan suka san wane ya fi iya ilimi kaza to wurin wane suke zuwa. Shi yasa Abu Huraira da yawa daga cikin mu mun san Abu Huraira abin da ya shafi hadisi. A cikin hadisin ya aka Abu Huraira ya zarra shekara 3 kafin rasuwar manzon Allah ya musulunta bayan Khaibar, amma Abu Huraira bin annabi yake ya dauki ilimi, ya je wurin sahabbai ya dauka, haka ya tattara ilimin sahabbai, kowanne yana zuwa yana daukan ilimi a wurin shi. Daga cikin abin da bamu sani ba, watakila bamu sani ba akan Abu Huraira, Abu Huraira yana daga cikin manyan qurra'u wanda akwai qira'o'i wanda muke karantawa baka isa ka isar da sanadin su zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai ta hanyar Abu Huraira. Ya akai a shekara 3 karshe ya san Qur'ani da ya shekara 10 ko shekara 20 ko 19 yana sauka kafin ya musulunta. Ya ta bin su Ubayyu, ya ta bin irin su Mu'adh ibn Jabal, irin su Zaid, ya je ya karanta Alqur'ani a wurin su. Yanzu ba za ka karanta qira'an Abu Amr ibn al-Ala al-Basri ba sai ta hanyar Abu Huraira. Ya zama makaranci na gaske saboda me? Saboda ya san yadda ake zuwa a nemi ilimi.
haka Abdullahi dan Abbas shi rayuwarsu ma a Makka ne, domin Abbas bayan ya musulunta a yaƙin Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kama shi ya ce ka a kashe shi, ya zo ya bada wato dama aka sake shi. Abbas ya koma garin Makka, a can ya ci gaba da rayuwa, ya ci gaba da turo manzon Allah saƙonni na motsin abin da ya shafi Qurayshawa. Saboda haka zaman shi a Makka zama ne na maslaha wanda yake muhimmi a rayuwar musulunci. Shi ya bada labarin abin da ake shiri na Uhudu, shi ya bada labarin duk yaƙuƙunan da aka yi bayan nan. Saboda haka Abdullahi dan Abbas yana tare da mahaifinsa sai wajen shekara ta 8 ya zo garin Madina. Ya zo yana ƙaramin yaro, domin manzon Allah ya rasu yana ɗan shekara 15 a lokacin da aka yi masa wato kaciya. Yana ƙarami, amma in ana magana masu ilimi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Qur'ani da hadisi sai ka sa Abdullahi dan Abbas a cikin shekara 2 ko 3 ya tara wannan ilimin, saboda idan yana da matsala da ta shafi Umar, wurin Umar yake zuwa. Shi yasa wata rana bibiyar da yake ma Alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Tahrim, wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Manzon Allah daga zuwa ya dan sha wato zuma, saboda saukin kai na manzon Allah, mata suka hada mai gwarama, aka fara tunanin kaza kaza. Hafsa aka ce wai warin kaza, shi kuma manzon Allah abin da ya ki jini a rayuwar shi ka ce yana warin wani abu. Sai manzon Allah ya damu, sai aka zo dai har zuwa ƙarshen kissan Allah ya bamu labari a cikin suratul Tahrim. To wasu mata ne suka yi mitin suka ce in annabi ya shigo ɗakin ku rinka cewa yana wari, yana ana jin wani abin nan, da Hafsa da Aisha. Amma Qur'ani ya faɗa bai faɗi suna ba. Abdullahi dan Abbas ya ce sai da na shekara ɗaya ina bin Umar, ina ta bibiyan shi, ina so in ga sarari, saboda Umar mutum ne mai haiba, saboda duk wanda shaidan ke jin tsoron shi ina ga mutum alaji, ina ga Abdullahi dan Abbas dan shekara 15, yace saboda tsoron Umar da haibar shi, yace shekara ɗaya ina ta dako, ina so in ga sarari, in dan ga walwala, in ga sauki a fuskar Umar, in mai tambaya akan waɗannan matan guda biyu na annabi wanda suka haɗa wannan abin. Ya ce sai da wata rana Umar ya ce zo ka raka ni in je in kama ruwa, ɗauko min abin da zan kama ruwa. Ya ce da na tafi tunda a lokacin ya mai hidima daga shi sai ya ce wallahi amirul mu'minin tambaya nike da shi a cikin aya yanzu shekara ɗaya ina so in tambaye ka. Umar ya murmushi ya ce me tambayan ka? Ya ce wa innan matan guda biyu da aka ce wa in tawahara alaihi waye, sai ta ce, ya ce masa ai da Aisha ce da Hafsa. Ya ce wallahi shekara ɗaya ina so in san wannan, amma ina ta haƙuri, ina so in samu abin nan. Ya mai faɗa, ya ce haba yaro dan Abbas, me yasa ba ka tambaye ni ba, ta abin da kake tunanin na sani ka zo ka tambaye ni. To haka suke ware ma kowa matsayin shi. Abu Huraira a tambaye shi kan kaza, wani a tambaye shi akan kaza. Saboda haka yana daga cikin abin da ya dace, in ka ga malamin ka bai da haske a abin da ya shafi siyasa, kakka cika mai tambayoyi akan siyasa. In bai da haske abin da ya shafi ilimin boko, kakka zo ka ce mai malam ai a physics kaza kaza, kana so sai ya yi bayani wanda watakila girman shi zai faɗi. Saboda haka wannan abin yana da muhimmanci. To a wannan gaban kuma akwai abin da ya shafi kissa muhimmiya wanda ita ma alkur'ani ya bamu labarinta a cikin suratul kahf. Saboda me? Saboda ya zama darasi wurin mu'amala da malami. Kun san waye Musa alaihi salam? Annabi Musa babban annabi ne, da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i yayi Mi'raji zai tafi sama, a saman 5 ya samu annabi Musa. Annabi Musa shine annabin da annabi ya ga cincirun da mutane, wani duhu ya taru, ya ce wannan al'umman waye? Aka ce mai ba taka bace, ta annabi Musa ce. Annabi Musa shine kadai wanda kai tsaye magana da Allah subhanahu wataala. Annabi Musa shine ulul azmi wanda ba wani annabi da aka ambaci sunan shi a cikin alkur'ani kamar annabi Musa. Wanda suka fafata da annabi Musa, Fir'auna, babu wani kafiri a tarihin duniya da aka ambace shi a cikin alkur'ani kamar Fir'auna. Wasu daga cikin malamai suka ce kadal qur'anu an yakuna kullahu Musa, suka ce qur'anin nan namu ya kusa ya zama gaba ɗayan shi Musa ne, tun daga bakara ake labarin annabi Musa har zuwa suratu wash-shamsi wa duhaha. Annabi Musa wata rana ya yi wa'azi, ya fafata wa'azi, abin ya shiga zukata mutane sai kuka ake yi. Wani daga cikin mutane shine irin shaidanan da muke magana, wani lokaci kada kai ma malami tambayan da bata dace ba, kawai sai wani ya daga hannu cikin banu Isra'ila ya ce kai annabi Musa, wai anya a duniya akwai wanda ya kai ka ilimi kuwa? To kaga halakar da mutum ne irin wannan tambaya. Ya ce gaskiya a duniya ba wanda ya kai ka ilimi. Annabi Musa ya ɗan yi jim,
sai ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli tarihin duniya, kuma a da gaske din iya ilimin annabi Musa a duniya ba kamar shi, tunda a wannan zamanin ma a Qur'ani yanzu ba wanda aka ambata kamar annabi Musa. Sai annabi Musa ya ce ba fa mai ilimi kamar nawa alaihi salatu wassalam, iya ilimin shi kenan. fa'ataba alaihi Allah idh lam yurd al-amra ilaihi, sai Allah ya zarge shi, me yasa bai ce wallahu a'lam ba, me yasa bai ce Allah kada ya sani ba. Aka ce ka tashi, akwai wani bawan mu yana na aboye, ka je kai koyi ilimi a wurin shi, ka karo karatu. Aka ce annabi Musa ya ce ya za a yi, ina yake? Aka ce ka gama hanya ka fara tafiya, ka ɗauki yaranka, ka ɗauki kifinku da abincinku da me, ku ta tafiya. Idan ka je wannan kifin naku ya tashi ya yi rai ya shiga cikin ruwa, to a nan wurin ne malamin yake. To annabi Musa bai faɗa ma wannan bawa nashi ba, aka yi ta tafiya, ya je inda ake bukata ya je, amma bai san ya isa wurin ba. Ya wuce wurin sai gajiya ta kama shi, sai yake ce ma yaron laqad laqina min safarina hadha nasaba, na gaji, mun gaji a wannan tafiyan na neman ilimi. Sai abin nan ya ce mai kawo mana abincin mu ci, in ji annabi Musa. Sai ce ai wannan kifin namu mun zauna a wani wuri, kawai sai ya tsalle ya fada cikin ruwa. Ya ce ya fada ruwa, ya ce to ai nan ne malamin nawa yake. Sai annabi Musa ya dawo, sai na zuwa sai ga Khidir ya tankwashe kafa ya zauna a laji. Annabi Musa da ya zo zai iya faɗa mai a ƙaramin magana cikin language mai sauƙi, ya ce mai na zo koyan ilimi, amma ba haka annabi Musa ya mai ba. hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rashada, zan dan iya bin ka dan Allah ka koya min cikin shari'an da aka koyar da kai. Ladabi na ƙarshe a tsarin larabci wannan ana ce mai al-itnab, wato magana ce mai tsawo wanda zaka iya yin ta a takaice, amma saboda ya nuna ladabi Allah subhanahu wataala ya nuna mai cewa in an tambaye ka irin wannan tambayan ka ce Allahu a'lam. Ba a yi wata ba. Khidir shi ma sai ya ɗauki wannan malintan, ya san Allah ya turo shi. Shi yasa wasu malamai suke cewa Khidir annabi ne, saboda shi ma a ƙarshe dai ya ce ba ni bane daga gare ni, daga wurin Allah ne wannan abin, kuma ya san annabi Musa annabin Allah ne, ya gitta mai sharuɗa, ya ce wannan ilimin da wannan makarantar da ka zo ka'idanta shine shiru ake yi, ba a magana, ba a tambaya, ba a complain, ba a kaza, ba a kaza. Annabi Musa ya ce satajidni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, yace in Allah yadda zan maka biyayya. Amma da yake Khidir ilimin nashi babba ne, ya fi na annabi Musa, kuma a lokacin yake ce mai innaka ala ilmin min ilmin la allamakahu Allah la a'lamuhu wa ana ala ilmin min ilmin la allamanihi la ta'lamuhu. Yace kana da ilimi mai yawa daga Allah, kai ka san shi, ni ban san shi ba. Wani abu na sanin maratib na malamai, ni ma ina da wani ilimi daga Allah, ni kadai na san shi, kai ma baka san shi ba, kuma yanzu ka zo kana neman nawa, saboda haka dole kai mun biyayya. Amma Khidir bai cikin wanda mutane za su taru ranar tashi alkiyama Allah ya yi fushi su je su roƙe shi su ce je ka roƙan mana Allah, bai kai wannan matsayin ba. Annabi Musa yana gaba da shi. Da aka tashi duniya gaba ɗaya bayan kowa ya mutu, manzon Allah ya ce ni ne farkon wanda ya fito. Ina fitowa kawai sai na ga annabi Musa ya tsaya yana tsaye da al'arshi, ya ce ban sani ba ya riga ni tashi ko an riga ni na riga shi tashi. Ku fahimci matsayin annabi Musa. Amma tattare da haka Khidir ya gindaya mai sharuɗa na ɗalibi da malami, aka kama hanya aka tafi. To ilimin yana da nauyi, ana zuwa aka fasa wani ɗan kwale-kwale, gashin miskinai abin aka fasa, wannan wani irin azalimin malami ne wannan. Ya ce aka rakta hali tukrik ahala, ka ritsar da mu muna cikin wannan kuma ka fasa. Khidir ya ce to wani na farko, ba mun yi alkawari ba tambaya ba? Ya ce gaskiya ne akramakallah, in Allah ya da ba zan kara ba, ai mun afuwa. Ya ce to shikenan. Aka tafi, ana zuwa sai aka shiga wani gari. Yana zuwa Khidir kawai sai ya ga wani yaro, kawai ya kama yaron nan ya makure shi, ya murɗe mai wuya kawai kakakaka, kawai ya kashe yaron. To a nan wurin a hankalin annabi Musa ya kara tashi, ya ce karamin yaro ka kashe shi? Ya ce haba akramakallah, wani irin ilimi ne wannan? Sai Khidir ya ce mai ba na baka warning a baya ba, to wannan shine last warning, in ka ƙara tambaya na kore ka. Shine ana cikin tafiya suka shiga garin, suka je gidan wannan, aka ce mu baki ne ku taimaka mana yunwa. Suka ce ka tafi, ba za mu ba ku abinci ba. Suka tafi duk inda suka nemi abinci aka ki basu, suka nemi gurin kwana aka ki basu. Hankalin Khidir da annabi Musa ya tashi da wannan bawa,
a ƙarshe sai suka ga katanga tana ƙoƙarin ta faɗi. Daga nan wurin sai annabi Musa ya ce to ai tunda mutanen nan ba su da kirki, kuma yanzu shi Khidir akaramakallah ya ce mu gyara wannan katanga kuma mun sa hannu an gyara, to gaskiyar magana mu nemi kuɗin aikinmu, ba za mu yi musu aikin banza ba. Shi ne kawai abin da annabi Musa ya ce to mu dan karɓi kuɗi mana mu ci abinci. Kaga ai wannan ba tambaya bane, to amma kawai Khidir ya ce to na kore ka, ba wannan karatun, kawai tafi ka wani wuri. To shine manzo Allah ya ce fa kanatil ula li Musa khata'an nisyanan wa thaniyatu amdan wa thaniyatu khata'an wa thalithatu amdan. Yace laifi warning uku ake bada a ka'ida, biyu na karshe kawai abin nan. Na farko za a kaddara mutum ya manta, na biyu kayi kuskure, na uku kawai shikenan ganganci ne, na uku amdan ganganci. To haka aka gama wannan abin nan din. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah sarki annabi Musa da yayi hakuri da mun samu ilimi mai yawa a wurin Khidir. Ya ce amma haka nan karatun ya kare a wurin, aka ba da fassarar waɗannan abubuwa guda uku wanda duk kun san fassarar. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan saurare. Abu na gaba shine alhazru min alqadhi fil ulama, wato kiyayewa da abin da ya shafi wato muzanta malamai da yawan wato munana musu zato da sauransu. An gane ko? Ɗaya daga cikin hadisai masu ban tsoro akan abin da ya shafi wulakanta ɗan adam kowane iri ne, kuma mun yi bayani cewa a cikin 'yan adam malamai daban suke. manzo Allah subhanahu wataala yake cewa hadisin qudsi, man azali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya cutar min da waliyina to na mai umarni kawai da ya fara yaki da ni. Akwai mutane da yawa za ku ga rayuwarsu ta lalace a ƙarshe, wallahi ba wani abu ne daga masu wulakanta malamai sai masu wulakanta mutane. Wani yana nan baka san matsayin shi ba amma waliyi ne, kana taba shi Allah zai fara faɗa da kai. Manzon Allah ya ga wani cikin sahabbai ya zo baje-baje ga talauci ga yunwa ga abin nan, ya tambayi sahabbai ya ce ya kuke ganin wannan? Suka ce wannan miskini ba shi da komi da abin. Ya ce wallahi wannan da kuke ganin shi haka, ya ce in ya rantse ma Allah, ya ce Allah sai an yi ruwan sama, ya ce wallahi Allah ba zai saba mai ba sai an saukar da ruwan sama. Duk abin da ya rantse ma Allah sai Allah ya yi. Irin sa Anas ibn Nadr, yar uwarsa ta zo ta karya haƙorin wata yarinya, aka zo manzo Allah aka kawo ƙara gaban shi. Ka'ida ne manzo Allah alƙali ne, duk ƙaran da ya iso zuwa gare shi sai ya yanke hukunci. Ya ce tun da ta karya haƙorin wannan yarinya, hukuncin Allah shine a karya haƙoranta, wasinna bisinni. Sai Anas ibn Nadr ya ce yanzu haƙorin Rubayya za a karya? Yar uwarsa ce. Manzon Allah ya ce me ke damun ka Anas, wannan fa hukuncin Allah ne, kai haƙuri. Anas ya shiru, aka dawo aka je aka dawo, ya ce ɗayan biyu ne, ko su yafe mata ko kuma a karya haƙorinta. Anas ya shiru, can Anas yana zaune ce wallahi ba za a karya haƙorinta ba. Kawai yana zaune sai ga 'yan uwan wannan yarinyar da waye sun zo sun ce ya Rasulullah mun yafe, in bidiya ne a bamu amma mun haƙura ka a karya haƙorin. Manzon Allah ya ce inna min ibadillah man law aqsama ala Allah la abarrahu. Manzon Allah ya ce wallahi a cikin bayan Allah akwai wanda in ya rantse ma Allah sai Allah ya cika mai wannan rantsuwan. A cikinsa akwai wannan Anas din. To saboda haka malamin da zaka zaga ko zaka aibanta baka san alaƙar da Allah ba, baka san haƙurin da yake yi wurin wato rayuwar shi da yake tsakanin shi da Allah a cikin sirri ba, baka sani ba. Kawai sai ka tozarta shi, sai ka ce kawai kai bari ka keta mai alfarma. To wallahi malam a ƙarshe sai ka ga mutum ya wulakanta. Shi yasa wasu daga cikin magabata suka ce luhumul ulama masmuma, suka ce jini da naman malamai suka ce yana da guba, duk wanda ya ci wannan naman sai ya mutu. To wannan yana daga cikin abubuwa na qawaid wanda ya kamata mu kiyaye. Haka alhazru min takhtiyatil ulama bi ghairi ilm, ko jin tsoro ko kuma taka tsantsan wurin jefa malamai kai tsaye zuwa ga kuskure ba tare da kana da ilimi na yaqini ba. Shi yasa ka kyale malamai su ma kansu gyara. In kana da gyara ka zo da sigan tambaya, ka tambaya malam ya kake ganin kaza, ya kake ganin kaza, a haka nuna mai hanya. Wani lokacin gushewan tunani ne, wani lokacin sai ga malam ya ce wallahi maganar ka shine daidai da sauransu. Amma so da yawa za ka ga malamai in suka yi fatawa kai kake tunanin kuskure ne, da za ka zo ka zauna da su ka bibiya sai ga suke da gaskiya, saboda sun karanta sun ƙara karantawa sun karantar sun ƙara karantarwa. Kai ne abin ya maka bambarkwai amma su ne ke kan gaskiya so da yawa. To kuma saboda ma mutane ne sai ka ɗan bi su a hankali, in ma kuskuren ne za su gane da ƙarshe. Haka kuma iltimasul uzur, wato yana daga cikin
abubuwa wanda ya kamata a rinka yi na mu'amala da malamai shine nema musu uzuri a lokacin da wato suka yi kuskure. In ka ga dan uwanka yayi magana, kamar yadda Muhammad ibn Sirin yake cewa, idan ka ga dan uwanka yayi wani abu na kuskure, kai ta tunanin ina ne za ka samu wata mafaka ka makala maganan shi, ka ce maganan ga yadda take nufi na daidai, duk yadda za ka neman mai uzuri. To wanda ya fi cancanta kai mai wannan shine malami. Daga cikin ka'idoji na mu'amala da malamai akwai arruju ila ulama was-suduri an ra'ayihim khususan fil fitan, abin da ya shafi komawa zuwa ga malamai da ɗaukan fahimtar su musamman a lokacin fitintunu, lokacin da ake cikin matsaloli da damuwa. To yana da muhimmanci a rinka girmama fahimta da ra'ayin malamai, saboda mafi karancin abu wasu in ba su shiga cikin harkan ilimi ba sai su ɗauka sanin dalili kawai shine sanin hukunci, musamman a lokacin fitina. To akwai matakai akalla guda 4 wanda malamai suke bi kafin su isa zuwa ga hukunci, musamman hukunci lokacin fitina. Na farko zai kalli dalilan shari'a gaba ɗaya. Na biyu zai kalli manufofin shari'a. Misali yanzu an samu wata matsala wanda ta taɓa mutuncin mutum, da wata matsala da ta taba addinin mutum, da wata matsala da ta taba ran mutane, da wata matsala wanda ta taba dukiyoyin mutane. Wannan maqasid din malami sai ya kalla, sai ya duba ya ga wannan matsalan a ina ta faɗo. Cikin manya-manyan manufofin shari'a guda 5 ko 6 da ake kare su, addini da hankali da abin da ya shafi mutunci da abin da ya shafi wato dukiya da sauransu guda 5, waɗannan abubuwan a ina wannan matsalan za ta faɗa. Domin galibi matsalolin da ke da alaka da dukiya ba su kai kima da muhimmancin matsalolin da ke da alaka da kuɗi ba, da abin da ya shafi addini ba. Abin da ke da alaka da abin da ya shafi dukiya ko mutunci so da yawa bai kai matsayin abin da yake da alaka da hankali ba. To waɗannan abubuwan malamai sai sun kalle shi, bayan sun kalli wancan ayan da kai ka sani ko hadisin da ka sani, sai sun kalli maqasid na shari'a. Daga ciki sai kuma su zo su yi muwazana, a kalli wannan matsalan, a ɗaura ta akan mizani tsakanin maslaha da mafsada, wanne ya fi. Misali yanzu ka san hukunci akan abin da ya shafi annoba, ka san matsalan corona. To corona a wani bangare take a bangaren shari'a, menene dalilan shari'a akan corona, menene kaza, sai an ta dudduba waɗannan abubuwan, a kalli maslaha da mafsada, a ce to a cikin waɗannan maslahohin wanne ne ya fi ƙarfi, wanne ne ya kamata a hakura da shi. Daga nan kuma sai a zo a kalli al'adilla at-tafsiliya, sai ɗaiɗaikun hujjoji na waɗannan abubuwan da suka faru, sai an haɗa waɗannan abubuwan guda 4 wannan matakan kafin a isa zuwa ga hukunci. To shi yasa malami shine zai iya natsuwa ya duba waɗannan abubuwan. Kuma a hakan idan wata matsalan ta kai matsala, sai ka ga turka-turkar da ake yi, wallahi malam sai ka ga har malami yana jin tsoron ma ya bada fatawa, saboda abubuwan sun cakuɗe mai. Ka duba dai abin da ya shafi corona, malami sai ya ɗauki fahimta kaza, sai ya dawo ya ɗauki kaza, wa'incan su ɗauki kaza, saboda rintsi da aka shiga. An hana sallah a masallatai, to in an hana a masallatai to kaza, bayi fa in mutane suna gidan haya za su cakudu, to me yasa ba za su cakudu a sallah ba? In sun hada a sallah to menene matsala? To in sun je kasuwa fa haka sai ya dauki wannan ra'ayin ya sauke, ya dauki wancan ya sauke. To kaga wannan ba karamin aiki bane. Shi yasa daga cikin ladubba akwai komawa zuwa gare su a lokacin fitina. Haka kuma laisa ahadun illa wa tukullima fihi, daga cikin ka'idojin mu'amala da malamai yana da muhimmanci kasancewa babu wani mutum wanda ba a yi magana akan shi ba. Tun daga sahabbai har 'yan bayan nan kowa akwai inda aka ce ba a yadda da maganar shi ba, aka ajiye mai. Saboda haka ka sa a ranka cewa malamin ka duk yadda kake son shi, wata ran za a yi fatali da shi, a ce ba a yadda da fatawar shi ba. Haka al-i'tibar fil hukm bi kasratil fada'il, daga cikin ka'idoji na mu'amala da malamai ana kallon yawan ayyukan mutum masu kyau, a kuma kalli matsalolin shi, wanne ne yafi yawa. Idan mutum matsalolin shi a matsayin shi na malami ba su da yawa, ayyukan shi da hidimar da ya ma al'umma da yawa, to a nan wurin sai ka bashi maki, sai ka ce wannan ya ketare, ka ci gaba da mai uzuri. Wannan yana daga cikin ka'idoji muhimmai, saboda wasu daga cikin mutane za ka ga malami ya magana kuskure ce 100% wannan magana, to amma watakila tun kafin a haifi wannan yaron wannan malamin yake ta wahala da karantar da mutane yake aiki. Shi kenan bayan an haife shi, an zo kafin ma ya auren mahaifiyarsa, aka aurar da mahaifiyarsa ta haife shi, ya taso ya shekara 25. Yanzu kamar doktor ya fi shekara 25, ina tsammanin tun 93 ko 94 ya gama jami'a islamiyya. Daga 94 zuwa yanzu shekara nawa? Akwai matasa da yawa wanda yanzu za su iya jin bari su yi mai raddi,
alhalin a lokacin ba a yi maganan aurar da iyayensu ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. To kaga wannan akwai tashin hankali, kaga mutum ɗan shekara 25 20 kaza ya kalli wani wanda ya shekara 40 yana karantar da al'umma. Wallahi da mutane sun san wahalar da ke cikin balinta ko wallahi astaghfirullah da ƙara nisa za su yi da abin. Huduban juma'a kawai aka jera ma aka ce duk juma'a sai kai huduba, wallahi ya ishe ka tashin hankali. Kullum duk mai huduba ku tambaye su kaji za ka ga kaman kwana 3 ne, kana gama wannan huduba ya kaga wata ta zagayo. Kuma ana so duk huduba ka zo da sabon maudu'i, ka je kai rubutu, ka yi kaza ka yi kaza, banda malaman da kullum kwanan duniya suna karantarwa. Idan kana so ka fahimci harkar malinta ba wasa bane, ka zo a baka limanci na 5 salawat, ka gane cewa yau a ce mutane duk bayan awa 2 suna bukatan ka, duk bayan awa 2 ana bukatan ka kai zaka jagoranci sallah, ba karamin aiki bane. To sai ka ga wani bai karantar da mutanen unguwansu, a unguwansu ma ba a kammala sanin shi ba, amma zai iya daukan waya ya caɓa magana ga kowane malami a kowace duniya take. To wannan matsala ce. Akwai alhazar min zallatul ulama, wato nisantan abin da ya shafi kurakuran malamai. Kowa na kuskure. Abdullahi dan Mas'ud da ne bayani ɗazu, da yawa daga cikin malamai sai su ce wannan ra'ayin Abdullahi dan Mas'ud ne, sahabbai sai su ce kai aiki da shi, saboda yana da wasu ra'ayoyi ya rike wuta a kansu, saboda shi iya gasken shi shine a wurin annabi ya karba, amma kuma ra'ayi ne da aka saba mai, ra'ayi ne wanda annabi ya ba da wani wanda ya fi shi, sai a ce wannan ku kyale ma Abdullahi dan Mas'ud, wannan ra'ayin shi ne ku kyale mai. Ko da aka zo za a rubuta sunna da hukunce-hukunce, Umar ibn Abdul Aziz ya ce shuzuzat, wato ɗaiɗaikun ra'ayoyin Abdullahi dan Mas'ud a nisance su, a ɗauko abin da galibin sahabbai suka yadda da shi a rinka rubutawa. Saboda haka kowa yana da wannan wato gajiyawar ta bangaren abin da ya shafi ilimi. Haka daga cikin ka'idoji na mu'amala da malamai akwai kalamul aqran, yutwa wala yurwa, kamar yadda malaman hadisi suke faɗa. Idan ka ga malamai guda biyu sa'o'i suna ta atisaye, kowa yana jefa ma ɗaya rocket, malamai tun a wancan lokacin Abdullahi dan Abbas ya ce in ka ga sa'a yana magana akan sa'a kai shiru ka kyale su, kai ba za ka iya hukunci ba. Akwai wasu abubuwa da yawa wanda kai baka sani ba, ka yi haƙuri kawai, musamman malamai idan suna ma junan su raddi ka kyale su, kakka ce dole kai ma sai ka taya malaminka, ai kawai yana da shi. Yasa yanzu muka samu wasu malamai idan ana rigima da su to duk ɗalibansu sai an yi rigima da su. To kaga wannan ba a haka, babu wannan a cikin abin nan. In malaminka yana da wani abokin shi wanda suka daɗe suna gwagwarmaya sun suna matasa, idan wani abin ya haɗo su to ba dole bane sai kun shiga musu, kowa sai ya kyale su. An gane ko? Abdullahi dan Abbas yace istami'u ilmal ulama, yace ku ji ilimin malamai amma kada ku rinka shiga rigingimin da ke tsakanin su. Al-adl fil hukmi ala al-mujtahidin, idan malami ya ijtihadi iya fahimtar shi kenan, abin da ya isa zuwa gare shi kenan, kai mai uzuri, kai mai adalci, saboda shi ɗayan abu biyu ne, in kuskure ya yi tsakanin shi da Allah yana da lada ɗaya, idan kuma ya dace yana da lada biyu. Saboda haka mafi kyawun hukunci da zaka mai shine ka kaddara cewa a dukkan waɗannan halayen guda biyu shi bai yi asara ba. Kai ne idan ka zo ka soke shi, kai ne yanzu kai asara, kai ne kake da alhaki wanda ka ɗauka akan shi, amma shi a ɓangaren shari'a, a ɓangaren Allah yana da lada ɗaya ko yana da lada biyu. Wannan shine wato rahama da falala da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma malami. Haka abin da ya shafi wato tarkul mubadarati ila al-i'tirad ala al-ulama, kada ka rinka gaggawan yi musu raddi, kada ka rinka gaggawan cewa sun yi kuskure, ka dan ba a hankali, ana bi a hankali ne har Allah subhanahu wata'ala ya sa su gane. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas, suna zaune aka zo aka tambaya Abdullahi dan Abbas, aka ce mai banu Isra'ila da Allah subhanahu wata'ala ya bada labarinsa a cikin suratul A'raf, an yi bayani cewa wasu daga cikinsu an ce kada su kama kifi ranar Asabar, sai wasu suka je suka kama kifi, sai Allah subhanahu wata'ala da ya tashi faɗan hukuncinsu sai ya ce akwai wasu wanda sun je sun yi laifin an halakar da su, sai kuma wanda suka hana wanda suke laifin su kuma mun tseratar da su, sai waɗanda suka yi shiru 'yan ba ruwanmu sai aka yi shiru a kansu. Sai aka tambayi Abdullahi dan Abbas, aka ce waɗannan mutanen da aka yi shiru a kansu, waɗancan an ce sun zama birrai, da ƙarshe an halakar da su. Waɗannan da suka zo suka ce ku daina fa wannan su ɗin ranar Asabar an hana ku, sai aka tseratar da su.
waɗanda suka ce ku me yasa kuke matsa musu bayan Allah zai azabtar da su an hana su sun ƙi hannuwa wa'annan mutanen me hukuncin su? Abdullahi dan Abbas sai shiru bai da amsa. Cikin ɗaliban shi ɗaya daga ciki ya ce to malam Abdullahi ce ina ganin fa kaman abin nan, to yana so ya bada ra'ayi sai ya shiru sai ba da ra'ayin shi ba. Daga baya sai Abdullahi dan Abbas sai ya shiru sai ya ce waɗannan wanda su ma ba su yi wa'azi ba kuma suka hana masu wa'azi su ma Allah ya halakar da su. Sai wannan tabi'in ya ce anya kaman fa wayannan mutanen su ma suna cikin wanda Allah ya tsiratar. Sai ya zo ya samu dan Abdullahi dan Abbas sai yake ce mai baka ganin cewa su ma sun tsira waɗannan wanda su ba su abin nan ba da sauransu. Sai ya kawo hujjoji ya ba Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi maganar ka ita ce gaskiya. Ya ɗauko riga ya mai kyauta ya ba shi kuɗi ya karrama shi ya ce na gode da wannan tambihin da kai mun, saboda ai an ce an jainal ladhina yanhauna ani su wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun, saboda Allah ya nassanta cewa waɗannan kawai ya halakar, kenan wa'incin ba a halakar da su ba. Abdullahi dan Abbas kuma ya fahimta hayye mai kyauta, saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa da ake yi na abin da ya shafi mu'amala mai kyau. Sai abu na ƙarshe shine wato wad'u thiqa fil ulama. Yana da muhimmanci in har ka yadda mutum malami ne to ka yadda da shi, yana da muhimmanci ka yadda da shi, ka yadda cewa in ya baka fatawa iya gasken shi kenan. Idan kana da shakku akan malami to kana da matsala, duk abin da ya faɗa za ka yi shakku akan shi, saboda haka ka sa yaddanka akan shi. Shi kuma malami ba lokaci ne, amma akwai wani bangare na musamman na nauyin da ke cikin malinta, saboda kan malamai su ɗauka wata romo ce nan ta musamman kowa ya musu, a'a su kuma masifar da ke kansu idan suka ki aiki da wannan ilimin su kuma ya fi wannan darajar da suke gani ta duniya. Shi yasa a gurguje akwai wani hadisi mai ban tsoro a cikin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka nuna mai wani mutum yana wani irin aiki, yana shan azaba a ƙasan wutan jahannama, kayan cikin shi ya zubo, yana ta ayyuka. 'Yan wuta sai suka taru suna kallon wannan mutumin. Ku duba azaba da masifa na wutar jahannama, amma 'yan wuta sai su manta da masifar da suke ciki, sai su zo suna kallon wannan mutumin suna cewa kai kana cikin bala'i. Akwai riga na karfe, akwai abin da ya shafi fashewan ciki, akwai abinci na maruru, akwai kaza, duk wannan masifar da ke cikin wutan jahannama 'yan wuta suna zuwa su kalli wannan mutumin su manta da azaban da suke ciki. Aka tambaye shi aka ce me ya shigar da kai wannan masifan? Ya ce ilimi ne Allah subhanahu wata'ala ya bana aiki da shi, sai na shiga cikin wannan bala'i, na shiga cikin wannan masifa. Saboda haka azaban malami wanda ya take sani a cikin wuta daban take ga azaban duk wani dan wuta. Saboda haka ita ma shi ma nauyi ne mai zaman kanshi, wanda babu lokaci watakila da an faɗaɗa ba bangaren abin da ya shafi wannan muhadara ba ne. Zan takaita nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya yi mana tarayya a lada, abinda yake kuskure ne Allah subhanahu wataala ya yafe mana, kuma muna godiya gare ku da kyakkyawan sauraro. Idan akwai tsokaci ko ƙarin bayani ko wani abu insha Allah ga malam nan, kuma in yana da alaka da ni insha Allah sai a dan abin nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamakallahu, mun samu tambayoyi guda biyu. Ta farko tana ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam wato da alheri. Kace malam menene hukuncin wato ɗalibi da yake miƙa wa malaminsa hannu wajen gaisawa? Wannan na san tambaya ce wataƙila waɗansu za su ga kamar shirme da Allah, amma akwai ilimi a ciki kuma akwai abin da ke faruwa, kuma malam a ba su amsa. Yana ba malamin shi hannu. Na'am, wanda yake ba malamin shi hannu su gaisa, wannan mutumin ya yi abin da ya dace kuma ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman duniya gaba ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai shi daraja, ba wanda ya kai shi kima, amma manzon Allah yana ba da hannu a gaisa da shi. Kaga in dai wato duk bambanci da za a samu, akwai wata shubuha a cikin zukatan masu irin wannan tambayan ko kuma masu wannan fahimtar, shine tsakanin shi da malamin shi akwai rata mai yawa, kuma malamin shi yana da falala mai yawa. Shi yasa muka yi bayani akan bambance-bambancen mutane dangane da mu'amala da malamai. Wannan ratan yake kallo, sai yake ganin ya ma kai ya gaisa da malamin shi. To duk ratan da ke tsakaninka da malaminka
bai kai ratan da ke tsakanin annabi da wa ba da sahabbai ba, amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaisawa da balaraban ƙauye da balaraban birni da wanda yake dan gari da wanda suke tare, kowa suna gaisawa da shi. Kuma manzon Allah yake cewa wannan musafaha din ɗabi'an mu ne mu musulmi, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Abu Dawud. Saboda haka gaisuwa da malami ba laifi bane, an gane ko akwai abubuwa da yawa na girmama, amma kada a fita a wajen shari'a. Shari'a ta ce a gaisa da babba, a gaisa da yaro, a girmama malami, amma kuma a gaisuwa ba rashin girmamawa bane. Allah ya sa mu dace. Sani ba ko malam zai yi. Allah sa ta alheri. Tambaya ta biyu tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A lokacin da malam ke gabatar da lecture, malam ta yi bayani da cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana alwala, sahabbai ba sa bari ruwan ya taɓa ƙasa saboda neman tabarruki. Shi ya halasta a yanzu ga al'umma su yi haka wa manya-manyan malamansu domin neman tabarruki su suma? To Allah ta'ala ya sa mu dace. Ai akwai abubuwan da wato ni kaina da na dan fita na kawo wannan, na ji tsoron kada wannan shubuhan ta faɗo cikin zukatan mutane. Akwai abin da ake ce ma khasa'is, wato wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓance su ga annabi, wanda ba sauran mutane ba sa cikin wannan, an gane ko? Shi yasa ba a samu wasu sahabbai suna masu Abubakar da Umar irin waɗannan abubuwan ba. Wasu abubuwa ne da suka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an gane ko? Manzon Allah nasi ya zo cewa waɗannan abubuwan nashi ba najasa ba ne, an gane ko? Ƙasa ba ta cin jikin shi, abubuwa da yawa annabi yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya gani a cikin mafarki gaskiya ne kuma wahayi ne. Suna nan khasa'is da yawa. Khussa nabiyuna bi ashratin khisal lam yahtalim qattu wala lahu dhilal, har zuwa ƙarshen maganganu da aka kawo akan shi. To amma abin da ya shafi malaminka akwai abubuwa na girmamawa da yawa da za ka yi mai. Yanzu kaga ai malaminka ba zai yi kaki ba ka ɗauka ka shafe fuskanka da shi misali, an gane ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har bayan rasuwansa akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim, gashi na manzon Allah, ɗaya daga cikin sahabbai ta ce muna da gashin annaba a gidanmu, duk wanda ya yi kuka yana ciwon ciki ko ciwon kai sai mu zo mu tsoma wannan gashin a cikin ruwa, sai mu girgiza, sai mu cire gashin, sai mu bashi, sai cikin shi ya warke. To kaga malamin ka bai da wannan karamar. To akwai su da yawa wayannan abubuwan, bayan manzon Allah ya tafi sun kare. Shi yasa ba a samu tabi'ai sun masahabbai ba, duk abin da ba a samu ba a wancan lokacin ya nuna babu. To kuma babban shubhar da ke zuwa kwakwalwar mu shine duk lokacin da aka yi maganar girmamawa sai a wuce haddi. A'a, shi inda aka ce a tsaya din ya ishe ka. Akwai abubuwa da yawa da za ka yi malami. Yanzu da ka malamin ka ya tofi misali, an gane ko? Da ya tofi ka je ka kwashe kana neman tabariki, da ka je kana da kuɗi ka kawo mai motoci guda 10, wanne zai fi faranta wa malamin rai? Dan Allah malam. Ko an gane ko? Akwai abubuwa da yawa wanda za ka yi ma malamin zai so ka yi abin nan kuma baka saba ma shari'a ba. To sai wanda ba dalili sai ga shedan ya ta nuna ma mutum abin da ba dalili ya ce shi ya kamata ka yi. Akwai abubuwa da yawa da za ka yi wanda malam zai ji daɗi idan har kana so ka kyautata mai. Allah subhanahu wataala ya samu dace.